Hai yarinya wani ban dole ba aikin maza na ce aikin ma namu ne. La ilaha illallah. Ana son mutum don sana'arsa. Kai yan samari ne, ta yarinyar nan ta dage ta ce ita ma dole a je da ita. Yan Allah yan kallo in sun burge a dafa musu. Ai! Ka gode! Ba shi da gane ba, ba shi da sisi. Allah? Tsoron wannan kai ya sa. Ba aikin wani samar kai. Ai! Na gode yan samari. Tsoron ka. Yarinya yau lallai ki bada a hannuna.